ne ba aure rayuwa aure sa'in kan ke dinnan ya aure bisa da kayan da kai kyau amarya da ne na ya aure shi yasa ne fresh to bari an aure abokina okay Sakini. Ina abokina gashi waya yake rikewa motar shi ka kallawa ba shi kari wannan ga kuɗi ka sa ya sa manyan kaya ba kuɗi ba ni ban da ba duba ga agogo a gaba kalle ba lokacin da wallahi yaran kanana ga sun yara kanana suna barin gari suna zuwa dai da sanin to ba wani maka wani ne wanda ke sama sai da dai daga zaka ma aure dani maka wurin ba wata ba da banki da yara wa gona sun gina aka yi tuno mai babar sa dubu ɗari da ɗaya amma sai ka ce ba haka ba ne ba yanzu ga shi nan ke sai rawa kai ni ba abu da ya dame ni an yama shi ne ba gona ta ga sayar ba na ce ga maka ba ta ji da za ka ɗauka min ya mutum ka ji da shi yanzu ba ruwa na idan ka ga dama ka ji shi a wani ka ga dama